Da yawa daga cikin mutane sun tara kuɗi a cikin Piggyvest, amma har yanzu suna tantamar cewa shin ana yin withdrawal a cikin Piggyvest ko kuma ba za a iya yin withdrawal na waɗannan kuɗaɗen ba. To a cikin wannan bidiyo kada ka damu, zan nuna maka live withdrawal da na yi a cikin Piggyvest ta hanyar kuma referral bonus da na samu. Saboda haka ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za mu yi withdrawal a cikin Piggyvest. Assalamu alaikum warahmatullah masu biyan a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, wannan channel din muna kawo bidiyon da suka shafi samun kuɗi online ko kuma wani application da zai yi matukar amfani ga al'umma. To a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake withdrawal a cikin Piggyvest. Kamar yadda kuka sani, bidiyon mu na baya da suka gabata mun yi bayani akan ka'idojin da za ka bi har ka samu wannan referral bonus din. Saboda haka idan ba ka kalli wannan bidiyon ba, za ka iya dannawa akan link da zai bayyana a sama, sai ka je ka kalli wannan bidiyon saboda ka ganin taya za a yi ka samu wannan referral bonus, sa'annan haka je akan maganar withdrawal. Kamar dai aka samu ta maganganu akan cewa sun daina biya, to hakikanin gaskiya har yanzu suna biya, kawai da idan ka ga ba su biya ka ba to baka cika waɗannan ƙa'idojin bane da suka saka waɗanda za su biya ka. Ba tare da na cika dogon surutu ba, mu je a fara bidiyon. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙarara ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Daga farko idan za ku duba za ku ga cewa kai tsaye yanzu mun shiga a cikin Piggyvest account namu, kuma har mun danna akan withdrawal. Gashi nan na saka 2000 zan yi withdrawal, sa'annan zan yi selection na destination ga account number dina na saka a First Bank. Idan ka duba na jawo ƙasa ga yana an ce ka faɗi dalilin da yasa kake so kai withdrawal, sai ka zaɓi duka abin da ya ma. Ni na zaɓi shopping, to abin da za a yi nan za ka saka OTP, to sai ka koma daga sama inda aka saka generate OTP ga nan, sai ka danna akan wannan tap to generate OTP. Za su tura ma OTP akan wayarka, to za ka gani yanzu da kwamfuta nake amfani, saboda haka yanzu an tura a cikin wayata. Zan je in duba. Yanzu in ka duba gashin na saka OTP da aka tura min, abin da zan yi shine sai in ja ƙasa. Idan na ja ƙasa, gashi nan for security reason sai ka saka password ɗinka da kai amfani da shi wurin yin register a cikin Piggyvest. To yanzu na saka password ɗina, dan ka duba na saka password ɗina, abin da zan danna sai na akan withdraw now. Ga na danna akan withdraw now, za ka ga cewa gashi nan yana yin processing. Kawai abin da muke jira shine withdrawal ɗinmu ya kammala. Idan ka duba gashi nan withdrawal ɗinmu yanzu ya riga ya kammala, har an riga an cire kuɗin. Idan ka duba naira bai rage yanzu. Idan ka duba gashi nan withdrawal ɗinmu yana under process, ga nan 2000 ga nan withdrawal made, gashi nan da time da komai. Yanzu idan na je wayata na nuna maka, za ka ga cewa kai tsaye gashi nan har wannan kuɗin sun shigo akan wayata da waɗanda na yi withdrawal a cikin wannan Piggyvest. To wannan shine a taka ake withdrawal a cikin Piggyvest. Sai dai kada ka manta, kamin ka samu referral bonus dole ne sai kai deposit na 2000 a cikin account naka. Idan kai deposit na 2000 ko kuma wanda ka gayyata yayi, to za a baka 1000, shi ma za a bashi 1000. Kuma wannan ba komai bane idan ka saka 2000 a ciki, ko da ba su baka bonus din ba, 2000 ɗinka za ka iya yin withdrawal din su, bashi da matsala. Kawai yadda ka san kowane irin wallet ne da za ka yi ajiyewa, kuma wurin yin withdrawal ba wani interest, ko in ce babu wani withdrawal fee da suke ja. Yadda ka saka kuɗinka haka za ka cire su, ba wani damuwa bane. Kuɗinka ba za su rage ba insha Allah, idan dai ba wani hanya ka bi da shi. Kuma a ciki za ka ma iya yin investment idan kana da buƙatar yin investment ɗin, ƙila wasu 'yan kuɗaɗe da kake so ka ajiye zuwa wani dogon lokaci. Ok, duka ana ma kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna masa alamar like, sannan ka share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kasancewa da channel ɗin Hikima and Fasaha TV.